like tiger the boss. My entata. Take it down with that. Daddy pull up the matter. Angel pull up the kaya, a pimpa go fire the motor. Daddy pull up the matter. If Angel pull up the kaya, a pimpa go fire the motor. You pull up, you pull up. Hey, can you carry tapachi? Like he gama. I'm what in the name of the but tapachi doesn't go so well. Yeah, mata zamto aikin ku ba ku ganin abin cikin aikin ku duk bawa da irin ai laifin sa ka ji tsoron harshen ka dan kaifin sa kuna yi da mutun ina dadin sa cin naman dan uwa ina zakin sa da magana yar makota kakkariya wai wani yazo ya dauke ta wai wa zai aure ta Allah ne gatanta ya kasuwa ana nan to ya kasuwa to yan uwa maza da mata YouTube channel na muku kallon sabon mawaki idan kuna subscribing a tasha na gatan baba domin samun sabon wakokin Tiger akai su duk wanda bai ja kallon wakan nan ba to Allah an bar shi a baya akai kuma ji da kyau imana cikin badule ido muka soli Allah muke neman babu ruwan mu da ulle ulle sai mu ji mai ko ulle nan daga ma ba na bari ta sulle wanda ta ce mu yi gafa wai me gaba zan zauna a nan gaban inda kin gane kiban abun gaske sai mu Aisha kije ki kalla fa sai kice ban fada miki ba Rahmatu kije ki kalla ki